Ai, sanyi fa sai karatuwa yake. Mu da muka ce Disamba a gidan mijina zan yi. Gashi nan Disamba saura 'yan kwanaki. Wayya ne? Mu ko irin late da suke zuwan nan babu rabu wanda zai zo faka aure cikin sati ɗaya an yi komai an gama. Wai ga nan Lami mai awara fa. Yarinyar nan ƙazama da ita muna ganin ta bata kai komai ba. Yarinyar nan ta yi aure. Ga Bintalma mai dankali, Ilu mai shago ya aure ta. Shegu sai mun wuce su bi su addabe mu da babban yarinya kina baza capacity irin wannan wankan ashe duk suna jiran masu hijaban nan ne su aure su. Mu dai da masu capacity za a ban mu. Yarinya kina wuta ina bin ki da fetur mu ta kwambo muna daga kai sama ashe duk suna jiran wayannan masu awaranni. Sa aura to wallahi ni yanzu ya ishe ni ma hijaban nan zan shiga dinkawa. Wallahi har ƙasa zan dinka ni ma mai niqabi. Allah ina ga to su zan zama bai kama ni bari ka kai. Bari in tashi in yi gabas. Allah ko ya bani sa'a. Wallahi sai ka kalla sai mun fara yanawa. Ina ganin ɗan saurayi ya niyya kake kwana biyu a aiki. Irin yayi wankan yamman nan ke ma ki zuzu tashi.